السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفاس إذا ترك كذا صرف من دار بركة كا ومين مسي بوزة إيران كسس في وطا أم جلقونا بلن أبالو نعلو قد بدأ ورك اسمه فقترنا لك الرسول عليه الصلاة والسلام لابده ورأيك وعدوزك yiri sin je bla bude mana tin e mana ke wonde be taru roze sa to ki bon boze na albe be isno wale wa hatta to won do azale de de hiye tin ge to bon kana bla tambaya na shine wuri aure muna sani masai martaban malum ba blaga tara fakir daran do blaga banzi alfawa ba doz ba de matara won bi sa matana wurin rabuwa muna rabuwa anyan annan blaga tare da dare dan tare da ma kunta wadi tendi da ba da ga dan tare da ma she sa ko sa aurayya ana zina sama wurin Allah zina na ma kasa muna ga sunna lillah domin me anyan da muka duka sake matan na ko wani ya aure ba anyan da ya kamaci bane shi sa abin tambaya ne ko waye je tunani in za ka rabu da mace kana bi anyan da Allah ya ce ma ka rabu da ita ko kana decide abin da kake so ka rabu da ita tambayan kenan shi ko waye je tunani alfasu sai da gani wa dan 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 tana da ma da ponin bawdi da ni ga no fa ba fa kitara mai tare da dare na bukon bukatara na zunna timba da yawon duban da na bajen yi wada bulana abuke su duwe da bebel na su da talo ga dandal na wabi iso wa wanda an dibuwa wanda na ya dandali wabi da na zole na labin mawar kuda tambaya na ta mata suna da iko mace ta kori namiji Allah ya ce ta kori namiji ko Allah ya ce bai ce ta kore namiji ko annabi wai ta kore namiji yana cikin addinin mu haka nan ni tambaya na yau kenan
alfa ce c'est mon bosi ala de farande ce c'est mais que sur fona wala da ce c'est al wala iko awra ki dan dara to si abaro ni dara da ya ande bo wala da ya su kinge to ko wai te kwanta yayi tunani na wuke na Allah sa mu idaci la bauni bauni bo to e mazo to tra troze ka sur fona do abaka la tra troze Jama isamo ebene sa da boro mle ko ngabe de lahira na so chewe dai wi sin da sola da siria eso awu ko wali la uren de sin de lahira na de tesa kalmatu shahada ko mbir ga chebdan lam bi gali hir na so mu dojo de ga wi sin israge eso ile dalan tu ko bagen da ka so ile ke de sia e kel ka da na kifem bi de lam lo ba ke de kidi wo chenji amine kidi wo dudi idi sur ba ko ba fara ba da bedi kidi na ba ni ni bonu bawo e so do albarke de yeke na kada e so ru ko ba ni isi da jigri ke na kada kada ala fiya so le business re bezanda do mu de de jigri e so ko ni le do mu de de jigri bezanda sere da ba de ro ba da le se da so ma ba se ba do da na bo e so ru ko ba ni e fami e do ka so ru ko ni te na ko kor ka zage اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع الدعاء وتب علينا انك انت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا لما اختلف فيه حق باذنك انك تهدي من تشاء الى صراطك مستقيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما ابي سبحان ربك رب عزت ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صلوا على النبي الكريم ada na bagaduli ni so do albarka so ko do mi de mizana sanata da so wuro ko ni bodu mi dana soro be lana bro na assalamu alaikum salam bige alhamdulillah do bi yel munji oh so lang aba chwa po hier nix so so okay ya go in now We're talking everyone. Gafara, are you sure Gafara or not? Bro, Gafara, Gafara, what do you mean? Huh? I'm only talking to you. This is not very good. Gafara, Gafara. Thank you.
Snapchat de talaga. Hindi yun po, ah. Alis ako. Ah, mako. Hindi na kumusta. Dok, mako ko to mo. Hindi siya pa ma. Atal, dok mo na sa to. Photo normal to. Hello. Why you not open my damn ears? What part of Passen. Ja, ich schalte dich mal hier hin, dreh dich um zu ihm. Wir tun deinen Teil richtig platzieren und dann. Ja. Weißt du, Safana, zieh nicht zu sehr, weil ich habe nur noch einen Dau und das. Ich mache so gerade mal mein Kleid aus. Thank you.
Bravo, mangiamo a fare da quello. Mangiamo a fare da. Wow, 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 ich kann keine Fotos machen. Einmal beide hier.